Assalamu alaikum warahmatullah. To za mu yi bayani yadda mutum zai magance wayarsa daga kowane irin matsaloli insha Allahu. Yanzu dai nan muna cikin WhatsApp ne, saboda yawan tarkace da suke sauka ma a cikin waya, bidiyo, hoto, waye zai sa instantly in suna sauka a kan wayarka zai sa wayarka ta rinƙa ƙagewa da kanta. In tafiya ta yi tafiya za ka iya ganin wayarka ma ta ɗauke gabaki ɗaya. Kuma majoritin mu duk wanda yake da smartphone yanzu da wuya ka ga wayar da babu WhatsApp a ciki. To zai taimaka mana, zai kare mana wayoyinmu da samun matsala ko kuma cunkushewa na abubuwan da ma baka gayyace su ba. To da farko za mu taɓa wannan three dot ɗin, sai mu je wannan setting, in muka taɓa setting sai mu zo nan story and data, sai mu zo nan gurin da farko mu fara kashe wa'innan dukansu. So wannan automatic suke kunnuwa, duk lokacin da ka buɗe WhatsApp za ka gansu a buɗe. To ko da hotuna ne da waye da bidiyo duka za ka ga suna har da document duka za su saukan ma a cikin wallet ko da izininka ko ba da izininka ba. To za su zo nan ka ga sun cike ma wayarka, ka ga tarkace duk ga shi nan za ka ga sun jajja ma message, sun jajja ma MB, sun cika ma waya. To sai kuma mu dawo nan gurin chatting, wa'innan abubuwan suna da muhimmanci mutum ya kula da su sai kar kashe. To in ka kashe wa'innan duk kowane irin saƙo in ya zo wayarka ko da a ce ka buɗe shi ko da hoto ne, misali bara mu shiga wannan application ɗin sauƙi. A misali yanzu duk hotunan da muka buɗe, bara mu buɗe wa'innan hotunan. Yanzu wa'innan mun bubbuɗe su ga su nan. To ko da a ce za mu je storing kan wayarmu ba za mu gan su ba. Bara mu duba mu gani. Kun gani babu su a nan, kawai wa'insu hotuna ne daban, babu wa'incan. To in muna so kuma hoton muna buƙatar sa, a misali kamar wannan kofin muna son sa, to mu ajiye shi a kan wayarmu. To sai mu zo mu taɓa nan three dot ɗin nan, sai mu zo ga saving. In muka yi saving to yanzu ya sauka kan wayarmu. To bara mu koma can, kun ga hoton kofin nan. To duk hoto mai muhimmanci da kake buƙata to za ka dawo nan ne sai ka zo ka yi saving ɗinsa a kan abun nan ɗin gallery ɗin wayarka. To wannan zai taimaka mana sosai.